Allah Nigeria, Nigeria, yara suna ta kukan yunwa, manya suna ta kukan yunwa, wa za ya ba mu ko da loma, kusa a ciki ta wuce kima, mai kyauta Rabbi ne zai baka, domin shi ne ya baka ka bada, ƙasa da arziki gashi yanzu dai 'ya'yanta take warowa, manyan ƙasan mutu ya haka, kuna ƙasa muke yin yunwa. Ƙasarmu yau tana a cikin wani hali, ya Allah kai ke bawa kowa, Allah ka ba mu domin in ka ba su kan ba sa ba wa kowa, gamu duk muna roƙonka ilahu, Allah kai ne gatan kowa, Allah ka ba mu kar da ka duba halinmu, Allah kai ke raba wa kowa. Ku duba rayuwa yau yadda ta sauya, kai rayuwa ta yo canzawa, domin a baya da litan man fetur nawa ne sai ku yi aunawa, amma a yanzu gashi muna ta demotion, baya mu kan muke komawa, domin kasar mu ta zama inconclusive, arzikin mu suke dannewa. sannu yanzu fa sai labari, ga ƙasa ta tamkar gawa, yara manya kowa na kukan yunwa, to al'umma sai ku yi dubawa, ko a zamanin mulkin fir'auna lallai bai yi kamar wannan ba, 'yan uwa mu dage mai ta salati, Allah za ya yi dubawa. Wani wayo Allah Nigeria, Nigeria, wayo Allah Nigeria.